nan ga wanda muke masa da kirari ta ma namijin karfe sasarin turken abokan gaba ga shi nan dai shine uban kasar dan kurmi sarkin daraga Alhaji Sani Usman sarki na 8 zuriyar gidan Garaci Ango jikan Garaci Musa dan Garaci Usman Alhaji Sani Usman tasiu dan garba ningi nake masa da kirari marsa daushen goro yashin kogi sanin kididdigar ka sai lillahi zarara maganin mai dogon ciwo mu je lafiya da sarki wannan ne ma yasa uban kasan dan kurmi Alhaji Sani Usman ke farin cikin gayyatar yan uwa tare da abokan arziki gangami aikin cirindo ai jerin gwano dan ta yashi murnar cika shekara 20 a karagar mulki za a yi gangamin ne ranar 17 ga watan Janairu shekara ta 2026 dan bikin cika shekara 20 a karagar mulki Allah ya bare kon halarta amin wannan sako ne daga Manira Ahmad dan kurmi